Hayya. Shugabana ya Allah, Allah ka dafa min, ko menene zan yi kai ne nake sawa farko. Ilyasu nake bi na zo zan waƙata, ni ne mai waƙa na yaren zamani. Tunda dai na zo nema a yanzu zan waƙata, zan gaida duka iyayena da dukkanin yaran su. Ga su ga 'ya'yansu zan gashe da su mama. Tunda zan gaishe ku a dole zan durkusa, in za a gaida su mama komai sai an ba a sannu. Su mama na gaida da dukkanin 'ya'yansu, Allah ka dafa mun, ka dafa wa iyayena irin su mama. In na tashi da farko zan kira Sahura, Sahura ke ce nake yawan faɗa kullum domin kina ruhina. Ilyasu ne nake bi na Sahura ne, sabon garin daɗin kowa zani je auren ki Sahura. Ya Allah ka dafa min. Ya Allah ka dafa min. Anta Gamba zan fara ta kankiya antiya. Wayo babbar mama, ya babbar mama, Umma Salma na sanya ki, ce babbar mama. Uwa mai goya marayu komai nake dole, ke ma na zaki ciki domin ke ce mama. Na rayya ke ma a dole zan canja ki. In na zawa ita ma ina gaida ta. In na rakiya ke ma ina gaida ki. Ya kala Fatima ke ma na zo ina gaida ki. Salaha kanwace wurin Sahura, Sala ina gaida ki. Ga Lawisa ita ma a dole zan gaida ki. Lawisa ina gaida ki. Farida na gaida ki, Balki na gaida ki. Ahmed ina gaida ka. Ruma Sa'u ina nan ina yawan gaida kuwa. Antin Hadiza ke ma ina gaida ki.